karba ga wakar mamar mu babba mai daraja lissanina. Salati mala labuwai ala sarki kullum kana'i babba shi yari yau kana'i ala kana da shiga annabina. Ga kuma ya zo karma aiki abawai na ina irin ki batun nasabar ki da salin salar ki ba a magana wala ina na. Ni ba zan bar an huliya ba domin su sun gadi jarba kyakti jani ba zan bari ba na duka ka sana tsugunna. Ni da ubana zan yi burga sai ni Yusuf sannu oga imam mutala ne ko na ga abin izini ya shehu na. Waƙar yau ta gida ake yi amin izini na san kina yi a sai da gafarin barbula'i a bana abin hansan nufina. An gaishe ki uwar iyaye mai jikoki yan tagwaye ɗan da ya kai ya ɗan kiwaye ba wani ɗaya na ɗan amina. Babar annabi sannu mama ana faman neman ki dama da bankin na rima ya ake ma kin kere duka kafin sanina. Matar Abdullahi sannu cire gajiya yanar ida da ki yi musu karfi ki sanya hannu bida ki umewa biya nina. Tashi na kwance tashi zaune ku zo mu haye tiriliyon gudu ne babbar magana wani ya yi zaune biyo mu gurin mu man su kwana. Da kika haifi matsaho ma'aikin hasken ala ya fito cikin ki kwarai mo me gatan buranki kali ne sai da amina. Ina maganar makurar iyaka ya umar shugaban ma'aika aminatu ai izini na sauka a yi mun wannan ya amina. Maraba da ke da uwa da gaske yan mai ginki kwarai a doke madalla da uwar gwasa ke lale umma farin ciki na. Ummina ko ban faɗi ba du makiyanki ba zai haye ba sai mai sanki ake wajar ba sai makiyanki ake waguna. Ya zai da amina gane dan Allah yau tariki ba ne ko a cikin madihan kisa ne na san zaki mun amina. Annabi ce gurin kus maula ke zarge ba wallahi ku da har zaman ƙasa an san kai da zaman amina. Sauka kalau sai da amina lale umma abin kirana shin ga uwa duka lamurana umma yarda da ayyukana. Halimatu ke ma bai tukana Halimatu ga wasu tamburana ke kika yaye annabina kin nuna masu soho da kauna. Shema wuke ma bambarinki kin kidima a wajen ma'aiki Allah ya ka kadar rajarki shema uga dan bai tukana. Zan tsagaita umma karin aidiya ta kice gali zo kan biya ta zo ɗana ni ce alina. Kai shukuran gaila kurabba waka ba wa iho bace ba kai wace gaila kurabba na gode ya kalikina. Mai daraja
قالت سيدتنا آمنة لما ودعت حبيبي محمد خرج معه نورا أدعى له ما بين المشرق والمغرب ودعى له أسور الشام حتى رأيت ما ثم نظرت إليه فإذا هو ساجد قد رفعها أصبعيه إلى السماء كالمتضرع المفتهل.